shugaba mai adalci almuhtaru mai makka al'aminu ubansu musu da fada hadan shi da kai ne shugabana Ahmadu na san ba kamar ka bara nake lullube mu da barbanka shayar da mu ta bikin hannun nan mai albarka san ka nake yi mun hamina haƙƙin Allah ne a kaina idan ya buɗan girjina sai ta kiran ka ina yabanka kai Allah ya baiwa girma duk mabiyin ka yana da azama wanda ya ƙi ka yana jahima yarda habibu muke biyar ka Allahumma ka samu ga fuskar Ahmadu dan soyayyar ka ahidu wacce kake yi wa annabi wacce kake yi wa annabinka gafarta wa Umar ya rabu gafarta wa Umar da wansu har Muhammadu mahaifinsu ka sa haske